ta kace na ce malam domin ka a baka minista mun san da kashi a gindin su idan ka je aminisa malam ba za ka basu ba tsoron da suke maka kenan to an yi an gama kwairo zaɓe mai zuwa na gaba kai ne ake so kai na gaba zaɓe mai zuwa na gaba kai ne ake so kai na gaba yara bana ya baka burazan yara bana ya baka burazan a yankin arewa baki dai amma a jam'iyyar APC tare da ku an ka shirya ta Abuja birnin tarayya kai ne gatan Buhari da kai da Bola